Feddi, labarin fim ɗin Ram Charan wanda ya fito a cikin wannan shekara, wanda labarin nashi labari ne wanda zan iya bayyana cewa zai matuƙar burge ka, domin labari ne wanda ya yi shi daban, rawar fim ɗin ta fita daban, salon fim ɗin ya fita daban, sannan fim ɗin a halin yanzu yana bada abin da ake buƙata a sinima, domin dai tuni ɗaya daga cikin kamfanonuwa da suke fassara a cikin Arewa wanda ke fassara fim haska sinima Sultan ya daina, Algaita daman tun can baya mun san baya yi, wato kamfanin Fikira ya riga da ya fassara muku wannan fim ɗin mai suna Feddi da kuma sunansa mai suna Feddi, sannan kuma ya sa mai MB mara yawa sosai inda aka iya sauke shi cikin sauƙi. Idan kana buƙatar wannan labarin fim ɗin ka je cikin Telegram ka sacin Sadiq Ibrahim za ka gani karin magana, ko kuma dai ka iya ganin lamba na cikin bidiyon domin kuma shi kallon wannan fim ɗin a cikin kuɗi ƙanƙani zan tura ma shi cikin rahusa, kuma dai ka shiga tsarin group na BIP ko kuma dai na Regular domin samun wannan fim ɗin mai matuƙar armashi da kuma matuƙar burgewa. Ina tabbacin cewa zai burge ka. Ka kalli Feddi, in bai ma kyau ba ka zo zan dawo ma da kuɗinka, in dai ka kalla in dai na tura ma ka kalla bai ma ba ka zo zan dawo ma da kuɗinka.